masu zaba. kar su hana ka aiki, Tsaya da kafar ka abba, tsaya da kafar ka yan kasuwa nasarar su riba. kar su hana Ana ka ta aiki, fama da ɗan kamashu a'a. tsaya da kafar To ka ga shawari ka tsaya ka duba. tsaya da kafar ka Ani ba ni raina shirin fulamba. kar su hana Tufa ka amma aiki, ka miƙe kafar ka abba. tsaya da In ka kafar yi ka duban kwarai da idan basira, nan gaba sai ka huta. kar su hana ka aiki. Duk mai so a yi masa talla to sai yi mana magana kan wannan lambar waya kamar haka 09072299947 a yi sauraron aikin mu lafiya. Aikin mu yana nan a Karhusa. Talla kuke so ta kayan haja ko ko guri ko wani abu da makamancin haka, insha Allah yi wa Tito da magana kai tsaye a shafin WhatsApp da kuma sauran kira